Wannan kyakkyawar yarinyar ta ƙare da auren mahaifinta wanda ya haife ta. Kun ji ni da kyau, mahaifinta wanda ya haife ta. Doreen ta yi soyayya da mahaifinta wanda ya haife ta, kuma ya yi gabatarwar aure ta kuma amsa masa da za ta aure shi. Wannan wane irin kyakkyawan lokaci ne a gare su da za su zauna a tare. To amma bara mu koma baya gaba ɗaya inda abin ya fara. A makarantar secondary, babar Adrian ta samu wani saurayi wanda suka fara soyayya. Sai abin ya kai su ga yin ciki, har abin ya je a kunnuwan mutane. To amma shi kuma sai ya ce ba yarda ba shi ne mata ciki ba. To amma bayan shekara 23, Sandarin ta ɗauko masoyinta wanda za ta aura, ta zo tana gabatar da shi wa mamanta. Amma abin bakin ciki sai maman ta gano cewa wannan namijin shine wanda ya haifi Adrian. Ma'ana dai shine mahaifinta na gaskiya. Abin ma dai abin mamaki da takaici, kuma sun gano hakan ne bayan gina soyayyar shekara 2. Sai wannan gaskiyar ta fito. Sandarin ta shiga cikin bakin ciki sosai da ciwo a cikin zuciyarta saboda wannan abun. Amma bayan gano wannan gaskiyar, sai iyayen Adrian din kuma suka tabbatar da duniya cewa yau ga wanda ya ce ba shi bane ba mahaifinta, kuma yanzu ya amsa shi ne mahaifinta. Suka kira duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan lamari na dangi gaba daya, suka sanar da shi cewa ga mahaifin Adrian. Rayuwa ko na ce duniya cike take da labarai. Wa'insu labaran wa'inda ba za a iya mantawa da su ba, wasu kuma suna koya mana da darasi ne zuwa nan gaba, wasu kuma sukan sanar da mu yadda za mu kasance da rayuwarmu ta yau da kullum. To amma Ubangiji shi ya san daidai game da rayuwarmu. Allah ka sanya mu kyakkyawan ƙarshe. Na gode.